شرح الحديث الأول أنا أمير المؤمنين أنكر بودا سرك المؤمني أبي حفص بابا حفصة عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يدى الله تبتا غريش قال ياتي سميت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول naji manzo Allah jira da mi cha Allah tabbata gare shi yana cewa innamal a'malu binniyati cewa duka ayyuka suna tare da niyya wa innama likulli imri'in ma nawa cewa kowanne mutum yana daga abin da ya niyya fa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi wanda hijrarsa ta kasance dan Allah da manzansa fa hijratu ila Allah wa rasulihi la dan hijrarsa na ga Allah da manzansa ومن كان هجرته لدنيا wanda ya kasance hijransa dan duniya yusibuha dan ya samu wannan duniyan aw imra'atin ko dan wata mace yankihuha dan ya aure ta fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi la dan hijransa na daga abin da ya hijira domin sa rawahu al-bukhari wa muslim bukhari da muslim ne suka rawaito wannan hadisin مفردات الحديث لدي كن كلموما حديث النية قصد الشيء نكم ونعو امرئ انسان متن ما نوا اي جزاء ما نواه اي ساك مقن ابن دينية الهجرة انتقال من بلد الى آخر تاشي دغولو غري زوا ونوري yusibuha ya tamattau bi malalatiha da jin dadin zancanta ko jin dadin ta yankihuha ya tazawwajuha ayya aureta sharhul hadith bayani akan wannan hadisin yubayyinu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah jira da mi cha Allah sabbata gare shi yana mana bayani fi hadha al-hadith al-sharif a cikin wannan hadisi madaukaki anna jazal insana cewa sakamakon mutum min sawabin na lada aw iqabin ko na zinibi tabi'ul li haqiqati niyyatihi yana bibiya ne ko yara ta yi akan ainihin abin da ya niyya akan sa wa anna qabula al-amali inda Allah cewa karba aiki a wurin Allah aw ida mi qabulihi ko rashin karbansa yartabidu bima fi qalbi fa'ilihi yana da dangane ne da cikin zuciyar mai aikata shi min niyatin tayyibatin daga niyya mai kyau aw niyatin khabisatin ko niyya mara kyau kama annal muhajira kamar yanda mai hijira linasarati dinillahi dan taimako addinin Allah lan tuqbala hijratuhu ba za a karɓi hijirarsa ba illa idza kanat niyyatuhu sai dai niyyarsa ta kasance khalisatun lillahi azza wa jalla dan Allah ne mai girma da buwaya amma al-muhajir amma mai hijira li ajli mata'ud dunya dan jin dadin rayuwar duniya aw li gardi zawaji ko dan nufin aure min imra'atin na wata mace fa hijratuhu hijratsa fasidatun li su'u niyyatihi batacciya ce sabida mummunan niyyarsa wa sababu hadha alhadis dalili akan wannan hadisi anna rajulan cewa wani mutum arada an yatazawwaja imra'atan yayi nufin ya aure wata mace to da a wacce ake kiranta da suna ummu qais fastarata li hadha zawaj sai ta mai sharadi da wannan aure an yi hajira ilaiha da ya hijira zuwa gare ta awwalan a farko fastajaba sai ya amsa wa hajira kuma ya tafi waja'al hadis wannan hadisin ya zo ne yuqarriru fasada hijratihi yana tabbatar da batacciyar hijirarsa fa wajibun alal muslim wajibi ne akan musulmi an yakuna sariqan ya kasance mai gaskiya
fi niyyatihi a cikin niyyarsa, mukhlisan fi amalihi abin tsarkakewa ne a cikin ayyukansa, wa an yaj'ala dunyahu kuma ya sanya duniyarsa mazra'atun li akhirihi magirba ce ga lahirarsa, yajni fiha afwallahi wa rahmatahu wanda yake riskar afwar Allah da rahamarsa a cikinta. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith, abinda zai fa'idantar da kai a cikin wannan hadith, al-awwal na farko, qabulullahi lil-amali, karba ayyukan ubangiji ga aiki, tabi'ul liniyyati fa'ilihi, yana da dangane ne da niyyar mai aikata shi. Athani na biyu, thawabullahi wa iqabihi, ladan ubangiji da azabarsa murtali dani suna da dangane ne biniyatil insani da niyyar da mutum yayi akai. As-salis, la takunu al-hijra ba ta kasance ba shar'iyyatun tashara illa idha nawa biha wajhullahi, sai dai a cikin ta an yi niyyar yin ta dan Allah. Al-rabi, khasirun tababbe ne man yajri wanda yake tafiya wara'ad duniya a bayan duniya. Fa'izun, mai rabo ne man ya'malu lil-akhirah wanda yake aiki da lahira. Al-khamis, na biyar, kun sadiqan, ka kasance mai gaskiya fi niyyatika a cikin niyyarka, mukhlisan abin tsarkakewa ne fi amalika a cikin ayyukanka. It is narrated on the authority of Amir al-Mu'minin, Abu Hafs, Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, who said, I heard the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, say, action are judged, in brackets, by motives, niyyah, in brackets. So each man will have be what he intended. Does he was migration, hijra in brackets, was to Allah and his messenger. His migration is to Allah and his messenger. But he was migration was for some worldly things he might gain, or for a wife he might marry. His migration is to that for which he migrated. Al-Bukhari and Muslim.